Sarauniya TV, tashar al'umma. Kaɗan na yi nisa a ƙauna ka janibin ka bai iya tausa kana sarrafa rai zancen ka ba shi da ginsa sunan ka ya rima cikin mazajen hausa in na yi laifi kar ka fara neman fansa in na yi maka magana ina ganin ka da alkunya. Sarauniya TV, tashar al'umma.